A Nuhu ya caccake gwamnoni, sarakuna, sanatoci da kungiyar kwadago na kasar nan akan matsalar tsaro. A cikin kwanakin nan dai wata kungiya da ake zargin Boko Haram ne ta kai hari kan manoma da suka kai akalla 40 a wata majiyar aka ce 103, inda suka halaka manoman har lahira suka musu yankan rago a jihar Borno, Najeriya. Abin da ya tunzura ran yan kasar, kowa yana kokawa ga halin rashin tsaro da ake ciki. Aluhu ita can jarumin binabinan Hausa da ake kiransa sadda ake masa laƙabi da Sarki Aluhu, yayi caccaki gwamnoni, sanatoci da kuma sarakuna da kuma kungiyar kwadago akan matsalar tsaro. A shafin sa na Instagram da Facebook ga abin da ya ce, inji Sarki Aluhu: gwamnoni, lokaci yayi da za ku wanke kanku a wajen al'umar da kuke mulka. Lallai idan har domin jama'a kuke yi, to ku yi magana kuma ku dauki mataki mafi tsauri akan rashin tsaro a kasar nan. Sarakuna har yanzu su talakawa suke gani a matsayin iyayensu, kuma kuna da daraja mafi girma a idanunsu fiye da 'yan siyasa. Shin kuna tsoron ku rasa kujerunku ne fiye da Ubangijinku? Idan babu talakawan, wa za ku mulka? Ya kamata ku tabbatar wa da talakawanku kuna tare da su, amanarsu da ke gare ku da mutuncinku da mutuncinsu. Sanatoci, 'yan majalisu, kun manta ne da cewar talakawa ne suka kai ku waɗannan kujeru? Kun manta ne wakilcinsu kuke yi bisa amanarsu da suka danƙa muku? Ko kun manta motocin da kuke shiga da ofisoshin da kuke zaune da abincin da kuke ci daga kuɗin talakawa ne? Lallai idan ba ku tashi tsaye ba a kan wannan kashe-kashen da ake yi, to wallahi tun a duniya ba za ku ga daidai ba, balle kuma a lahira. Asu an ce daga iyaye sai malamai, da a ce yajin aikin da kuke yi domin shawo kan matsalar tsaro ce a kasar nan, to da mutuncinku da na iyalanku ya samu karuwa a wajen al'umma. Kun yi yajin aiki saboda kuɗi, to yanzu kuma yaya za a yi da kashe-kashen da ake yi? Ko anan ba ku da rawar takawa? Lebo, kungiyar kwadago: ko da yake na ga ma'aikata kun fi ɗaukar mataki akan ƙarin kuɗin mai ko kuɗin kayan abinci, to yaya kuma zubar da jini da tashin hankali da kidnapping yake a wajenku? Na ga sai da rayuwa ake cin abinci har a buƙaci man fetur. Idan kuna yi domin jama'a ne, to ku fito ku yi magana akan rayukan da ake rasawa a ƙasar nan. Daga ƙarshe, ina ƙara roƙon shugaban ƙasa da duk wanda yake riƙe da amanar talakawa da su kawo ƙarshen wannan matsala.